Jama'a barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin man kaɗanya ga fata. Man kaɗe na da matuƙar amfani a fata domin yana ɗauke da sinadaran da dama har sinadaran vitamin A da vitamin E. Wannan mai na magance ƙurajen fuska da gautsin fata da ƙuna da kuma ƙyazbi. Jama'a idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar da muka faɗa muku. Amfanin da wannan man yake amfanin man kaɗe. Amfanin wannan man yana sanya sulɓin fata. Ga kaɗan daga cikin amfanin man kaɗe. Yana haɗin magance ƙyazbi. A samu man sandal da man lavender a zuba a cikin man kaɗe sannan a kwaɓa su sosai sai a samu kwalba a zuba haɗin a mayar da wannan man shafa a kullum. A yi amfani da shi har na tsawon wata 6 za a ga canji. Magance fata mai gautsi. A samu man kwakwa da man zaitun da kuma man almond sannan a zuba a kwalba a kuma zuba man kaɗe a ciki sai a kwaɓa da cokali ya kwaɓu sosai sannan a rika shafa a jiki. A mayar da man shafawa bayan an yi wanka domin magance bushewar leɓɓa. A samu zuma da man zaitun sai a zuba kan man kaɗe a kwaɓa su sosai sai a sa wuri mai sanyi sannan a rika shafa a baki kullum za a samu sauƙi. Domin magance ƙurajen aski ga maza a samu man rosemary da man kwakwa sannan a zuba a kan man kaɗe a kwaɓa a rika shafawa kullum bayan an yi aske gemu. Yana warkar da ƙuraje da suke fesowa a gemu bayan an yi aski. Jama'a Allah ya sa mu dace, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Makullin gida ta ku ci.